Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu sauraronmu, za mu kawo maku cikakken tarihin jarumar fim ɗin nan wato Momi Gombe. Maimuna Abubakar, wacce aka fi sani da Momi Gombe, ta kasance 'yar rawa ce kuma jarumar fim a masana'antar Kannywood. Jarumar na ɗaya daga cikin jaruman da taurarinsu ke haskawa, kuma ta ba da nata gudunmuwar ta hanyoyi da dama. Jaruma Maimuna Abubakar haifaffiyar jihar Gombe ce, wadda hakan ne ya sa ake yi mata inkiya da Momi Gombe. An haife ta a 27 ga watan Jun, shekara ta 1997. Ta kuma yi karatunta na firamare da sakandare a Gombe. Jarumar ta kasance tana da ra'ayin zama jaruma tun tana 'yar ƙarama, amma ba ta samu cimma hakan ba saboda auren da ta yi da wuri. Bayan fitowarta daga gidan aure ne ta shiga harkan fim da taimakon shirya fina-finan na Auwal Ma'azu da kuma fitacce matashin mawaƙin nan Hamisu Breaker. Ta fara sanuwa a bidiyo waƙa da ake ɗaurawa a manhajar YouTube, inda jarumar ta hau bidiyo waƙa da jarumai irin su Adam A. Zango, Hamisu Breaker, Garzali Miko, Kabiru KB International, Musbahu AK Amfara da sauransu. Sannan ta ƙara sanuwa a shirin da ta yi kamar su Kishin Mata da Asalin Ƙauna, da kuma rawar da ta taka a shiri mai suna Ango tare da fitaccen jarumin nan Adam A. Zango. Sannan jarumar ta ƙara matuƙar sanuwa a bidiyon waƙar Jarumar Mata sabida yaɗuwa da waƙar ta yi a yankin Afirka. Maimuna Abubakar ta ambaci jarumi Adam A. Zango a matsayin mai shugabanta kuma mai ba ta shawara game da abin da ya dace. Ta kuma ambaci sunayen mutane da dama, inda ta ce sun na daga gudunmuwa kuma sun taka rawa wajen ɗaukakarta, ciki har da Hamisu Breaker, Sanusi Oscar Fofoto, Auwal Ma'azu da kuma Adam A. Zango. Daga ƙarshe kuma ta ce tana da burin zama babbar jaruma a masana'antar, kuma tana da ra'ayin taimakawa marayu da marasa ƙarfi. Momi Gombe, kamar dai sauran jarumai, ta kasance tana da shafuka a Instagram, Twitter da kuma Facebook, da kuma mabiya da dama. Ga kaɗan daga cikin jerin fina-finan da jarumar ta taka rawa a ciki: Asalin Ƙauna, Zainabu Abu, Ango, Ba Amo, Ɗan Birni, Makewayi, Hanifa, Kishin Mata, Maimaya, Manyan Gobe, Samanja, Zainul Abidin da sauransu. Sannan kuma jarumar ta fito a fina-finai da dama tare da manya da ƙananan jarumai kamar su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Umar M. Sharif, Ramadan But, Shamsu Ɗan Iya, Sultan Abdulrazak da dai sauransu.